san banza ne, ɗan san banza ne, ɗan san banza. Allah so nake a kan zuban Allah sarki ba ka san yau doyen nan ta yi daɗi sosai. Allah ba taɓa doya mai daɗin wannan ba. Yau Allah ba magana ɗan san banza ne, ɗan san banza yau ba har ka san Allah ba da sai da kwai a sosai sosai da ke gaya maka. Yau ba ai kana dina ita doya abin da ya sa ta bin maka ni daɗi wani sinadari ne a cikin ta Allah wallantan na ni nan da kake gani ni kadai na san irin sinadaran da nake hada mata mata ma in saka ci masu yin girki a gida wanda suke yi kuma yalla zai ai haka to Allah sarki to san banza ne. Allah sarki a doya akwai daɗi a ba hankali ba komai wallahi nan din ba komai Banza ne, ɗan san banza. to Yara sun gane ɗan san banza. ai doya wallahi akwai daɗi wallahi akwai daɗi da gama doya ba wallahi ba hankali ba ba komai In kaga ya ɗauka malam banza. na gama Dattawa sun gane ɗan san banza ne, ɗan san banza ne. In kaga ya ɗauka malam banza ce, ɗan san banza ne, ɗan san banza ne. malam ka ci doya baka biya kuɗi ba wani irin kudin doya kuma zaka ce mun bacin zuwa ne muka ci doya tare ai billahi lazi ko da tare muka ci doyan nan sai ka biya malam zuwa ne fa muka zauna muka ci doya tare da kai ka ko ai magana biyan kuɗi ta ƙare ai billahi lazi sai ka biya in duk garin nan gatanka ne sai ka biya kuɗin doyan nan yadda ta daɗi yau billahi lazi ka ce ba za ka biya ba malam ka sake a ba kaga malam saka min da ba za a sake ka ba an ja sake na ga maka sake min na ce an ja